iko ya kare yaban manzanka. Lalle shi yayi dace ko a kiyama bai ganin wata illa. Kan juna masoya manzon Allah, mu mun rika san ka har abada, ka yarda da mu Rasulullah. Assalamu alaikum ya sahibul bishra wal fatahu. Assalamu alaikum ya muftahul janna fasihu. Assalamu alaikum ya gagara gwani iya sulhu. Ya Rasulullahi mai san ka ne ka yarda da dankani yan Allah. Kan juna masoya manzon Allah, mu mun rika san ka har abada, ka yarda da mu Rasulullah. Allah ka tsarkake zaciyar ka ta dawama hanyar begen al-Mustafa mahi baban alkausar. Sannan ran tashi rabana tashe mu a tutar. Ku shafa kairar ana da ma'aiki ɗana Amina ɗan Abdallah. Kan juna masoya manzon Allah, mu mun rika san ka har abada, ka yarda da mu Rasulullah. Ina fi ɗan so in takaita wanka kasida. Burina in ta begen ku kullum babu saranda. Ya nurin lahi ainihin muradu ku yi mini shaida. Ni mai ƙaunar ku ne abadan siratul mustaqim duniya. Kan juna masoya manzon Allah, mu mun rika san ka har abada, ka yarda da mu Rasulullah. Allah tsira amince kalm ko ba san sauci. Kun kare nasi almahi sahibul darajati. Alaye hasahabai na annabi masu karamci. Da waliyai kulluhum sharafa ubiyan zahara